su masu taskar wurdi. Shehu Tijjani da Jiyali a karan madadi. Shehana Barhama fagen yabo babu ya kai. Aliya matar Ali Sayyada na Batul, ke kike yayan duk bakin ciki tun azal. Gashi yau ma na zo bara nake na Batul, zunubai sun yi yawa kice a yafe mana kul. Na naki mana sutura kice ni na yarda da kai. Ahalul baitu wallahi daga kushi kenan, babu kowa balle a ce da shi baya nan. Ku kuke tasarifin tasarrufin kudurar nan, wanda ke son kwara da shi ya so dan adanan. To ku sai tallafuza da na yi a ce kai kai kai. Abdu izil maliki ni na yi katari, sayyidi labbaikun maza abin alfahari. Dai kake loda min na sha na yi guziri. Shehana Jibran baraban na sha na yi nazari. Dai ta wake ahalin gidan ma'aikin ka kwarai. Sallama ta a gare ka ya halin